Usman Sanda. Wata ranar Lahadi da safiya, na fito zana aiki na shirya, zana fice ganina na jinya, a nema na babu hutu gurina. Na gano wani yaro yana nufoni, ya ce min Khadija ce ta kira ni. Na ce masa tana ina ta yi kirana, ya ce mini tana gida na jirana. Na je ni na canza rigata na fito, na ji Khadija ce yake ambato. Na shigo ta gidansu na ga ta zauna, ta nuna kujera ni ma na zauna. Na ganta a yanayi na damuwa, na ce da Khadija me yake faruwa. Ta ce da ni ba lafiya ba, batu zami akan mujahid dina. Tun haduwa ta da shi ya ce da ni, har ya ban tabbacin zai aure ni. Hakan yasa na saki jikina da shi, nake ta farin ciki da zabina. Idan za shi zo zance ya sanar mini, zance adona da kwalliya don ya gani. Mutanen gidanmu sun amince da shi, kirana suke can mujahid nana. Sha'uwata da shi tana ta hauhawa, ya fara kwalliya cikin kawa. Yarda ta sa na sami yar fawa, unguwa na fara bin su shirme na. Idan za shi je waje ya yi kirana, kuma sai ce kar na zo da kanina. Komai ya sa na zanka ji ƙauna, biyayya tun kan ya zan mijina. Rannan zance na masa na aurenmu, sai ya ce bikin kanwata da namu za a haɗe, mu sha shagalin biki ni da ke kirke, wannan shi ne mafarki na ummana. sai kullum ya ce min ya kama hotel, mu je wai mu wani fili ne fetal. Na ce masa ni ba zan bi shi can ba, kawai ka bari ka zama angona. Sai ya ɗauki shi ya ce da ni, Baki amince da ni ba ni na fahimta, daga yanzu idan ba ma za ki bi ni ba, ba zama na aure wacce ba ta suna ba. tun sanadinsa ba na kula kowa, dangi 'yan uwa da mutan unguwa, sai shaidai ni ba na kula kowa sai shi dai nan sayar azabina. wai ya taɓa barin alama gunki, ma'ana kin tabbatar yana son ki. Ni ne masa gwaji rannan da kaina, da abokin yayana ya yi ganina. Muna zance kamar saurayina, da zuwan shi gare mu ya fara kunci. Daure ka bani ni shawarata, ina so na gane ko yana ƙaunata. Fada mini mafita yanda zan yi, na san ka Usman Sanda kan baje. Na ce da Khadija ɗauko wayarki, kira shi ki ce da shi yau fa zaki. Zana yau yanayi na bukata ne, ki ce masa da kanki ya taimake ni. Aka kai ta kira shirin nan, ya ce da ita Ki zo yau ina nan, ya yi mata kwatance da kyau ta tashi, sai muka je nan laɓe a gefen nan. Ta iso gidan abincin ta zauna, yasa aka kawo lemo da waina.
ta ce da shi na aminta amma ba yau ba, saboda yau ina al'ada na. ya ce mata na san kwana uku kin gama. ta ce masa a sati ne zan gama. ya yarda hakan tunda ta amince sun gama ci zan fara